shine sunanka, sunanka shine sunana. Wani haƙuri zan yi. Dan sarkin garin nan kai haƙuri. Dan me? Dan sarkin garin nan kai. Sarkin da ba shi da imani, ba shi da adalci. Aikin ɓata min ma da kika ce min wani sarki, wani sarki? Allah tsine wa sarkin. To ko ni sarki a gaban sarki ba kai saka zaje ni ka sauda da lafiya ba ƙara zagin sarki daga yau sati biyu za ka yi a nan. Tashi ka jabare mana curu. Tunda kun kasa nemo min mijin da zan aura, to da kanku nake so ku zaɓa min ɗaya daga cikin ku. Zuma ga zaƙi ga harbi. Ranke daɗe, kin san ni sarkin yaƙi ne. Dabarun yaƙin gidan nan a hannuna yake. Saboda haka ban dace da aure ba. Idan kuma na aure ki zan ƙara tsufa. Wanda ya dace ya aure ki a gani na in gado. No! Haba Dantons. Wannan irin magana kake? Ni ai sadauki ne sarkin yaƙi. Su kuma sadaukai ba a san su da aure ba. Tagumin me kake yi? Ni da nake ganin na nema maka babban rabo a matsayina na matarka. Ina yin tagumin farin ciki ne da sama min rabo da kika yi. Amma bakin ciki na da takaici na ɗaya da damuwa da dan shiga. Kasancewa babu ki. Ai ba mu rabu ba. Za mu haɗu a can.
yanzu ma kai ake jira za a maka wankan tijara. Yanzu nan na samu labarin cewa Gimbiya za ta je lambun sarki shakatawa. Ka gani yanzu ne ya kamata mu samu damar da za mu iya ganin ta. Kai dai Sambo baka gajiya da irin shiririta irin taka. Shiririta? To, ka rabu da ita kawai. Ka san bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba. Na san da haka. Amma kai ka san cewa da wuyan biri ake daure su abu. Kaga, a duk garin nan bana da wani aminin da ya wuce kai. Ina son ka nuna man cewa ni aminin ka ne na gaskiya na hakika. Ina son ka zo ka bi ni ka raka na je na bikin Gimbiya. Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana. Allah ya taimaki Gimbiya 'yar sarki jikan sarki. Allah ya ƙara wa Gimbiya lafiya. Ranki shi daɗe Gimbiya, takawarki lafiya. Kaga yadda ta yi kyau? Sosai, ka gaya mata. Hattara da kyau. Allah ya taimake ki. Kamar akwai magana a bakinka. Allah ya ƙara maki lafiya. Babu wata magana. Kada ka ɓoye min. Ka faɗa min abin da yake cikin ranka. Domin ni da kai duk ɗaya ne a gurin Allah. Babu wanda ya fi wani, sai wanda ya fi jin tsoronsa. Gaskiya ne Gimbiya. Ka gaya mata mana. Gaya mata mana. Sai kake haka ne gaya mata. Gaya mata. Allah ya ƙara maki nasara. Ba mu da wata magana. To shikenan. Na bar ku lafiya. Allah ya sauke ki lafiya ranke dade. cikin mutane shidan nan wanda suke cikin kurkuku wanda ka ba mu izinin mu je mu binne mun zuba su amma daya na ga ya farfado yana motsi bai mutu ba ka kula kwashi mana yana ina ne a je a tona rami a saka shi in ya sake motsi ku sake ciro shi ku sake mai da shi in ya kuma motsi in zai motsa sau 10 ku kunna shi sau 10 tabbatar ya mutu ransa ya fita an gama aiki muke dan sarki ku dan kwashe mu tafi ku dauke shi ku kai shi ku binne shi
kai Allah gafara kai lusari ma irin ka za a yi ka ce in raka ka wajen yarinya ka kasa gaya mata komai kawai mu je ka siya ka kasa mata magana haka ake yi. Sada kenan ba za ka gane ba laifi na bane ba, wallahi kwarjini ne da ita, ka san su yan sarautar nan kwarjini ne da su, wallahi kasa faɗa mata ne. Dalla cika ni da Allah kai lusarin mutum ne wallahi, ya yarinya za ta baka dama baka dama don ka gaya mata abin da ke ranka, amma ka kasa gaya mata komai haka ake yi. Gaskiya ni ban so haka. Sada ba za ka gane bane ba, ni na san ko kai ne kake a cikin halin da nake ciki ba za ka iya kallon ta cikin ido ka faɗa mata kana son ta ba. To je ka so kake in faɗa mata ina son ta, ta je ta faɗa wa sarki a fito da ni a bainar jama'a tsakiyar gari a sare mana kai, haka kake so? To kai kawai gudun kar a sare maka kai shi kake gudu. To ni gaskiya ba zan yadda ni abokinka ina nan ciwon zuciya ya bige ka ba. Akan ciwon zuciya ya bige ka ya kashe ka, gwara na je har gaban fada ko wajenta in gaya mata cewa kai kana santa. Gaskiya ne, kuma idan kai haka abokina ai ka yi ma tare, ka nuna kana tare da ni. Ubangiji Allah ya bar zumunci, na ji daɗin haka sosai, amma ka ɗan saki ranka mana. Habba ko kai fa ka wani haɗe rai ka banna a baya sai tafiya kake ta yi. Mace komai ruwaye tsara bunguna mu dafa mu sha mu ji daɗi da ruwa muke bauta sarauniyar mu ta shaida komai yana tafiya daidai sarauniyar mu ta shaida mana bauta wa ruwa da girma. Ke ta dama, to da Allah, ka shaida mana mu yi bauta wa ruwai. Kin haɗa wayancan? Mai gida ka yi haƙuri. Me ya faru? Sharifa ta riga ni. Ni na so in ce na sama maka wannan babban rabon nan. Kai na gabara can. Sakarai ce. Da shashen barin gaya miki ko gaba ko nan gaba haka ta faro kake ƙara tunanin zaki sa mijinki ba ni ba na so. Ka yi haƙurin abin da na faɗa maka ya ɓata maka rai, ka yafe min don girman abin bautan mu ruwa. Na haƙura don kin haɗa ni da mai biya min bukata ta ubangijin ruwa. Mu tafi. Za mu ci nama! Tashi mu tafi ta rama. Ebo su. Ruwaye! Sarauniyar mu ta shaida, a bautawa ruwaye. Yargan ku haka kuma. Habaran kai daɗe. Gaskiya tun safe muka fito farautar nan. Har yanzu ko kadangare ba mu kama ba. Wannan wace irin rashin sa'a ce? Kai dai malalaci ne. Gaskiya ni na gaji. Huta zan yi a nan wajen. Ai ko kwana zami a nan ba mu kama komai ba. Sai mun cimma kai wa nasara. Ranka daɗe. Maganan zartar gaskiya ce, yau guni guda kenan ba mu kama komi ba, ni ma zan zauna a nan tare da shi. Zo mu tafi.
gaskiya mu masu sarki ta haifo mana jaraba. Ya za a yi ta haifo mana wata halitta ba wada irinmu ba. Wannan wace irin rashin nasara ce? Idan fa ba mu kawo da yaron nan ba, muna ji muna gani masarautar mu da ta rushe. To kai ta kake ganin yanzu za mu iya kawar da shi ta salin halin? Ai dole sai mun yi taka tsantsan. Ka sani fa sarki da kansa ya taba ce mana duk ranar da wani dogo ya mulke mu to masarautar mu da ta rushe. Gaskiya ne. Wannan dole ne ya kokarin mu. Kai da Smur, washin ne ka gaya mini, ni tun da na taso a garin nan ban taba ganin iri na. Kowa gajere ne, ni kaɗai ne dogo. To ba za a samu dogo iri na ba. Na ji an ce akwai wasu garuruwa da suke nisa, inda mutane suke rayuwa. Ranka ya daɗe, ni kaina ban taba ganin irin ka ba, hatta kakana ma bai taba gani ba. Da cikin mu ba wanda ya taba ganin dogon mutum ko kuma ya ji labarinsa cikin kasan mu. Suna can a zaune sai tambayoyi yake musu na banza kamar nan da ya saba. Garba da shi kafin fitar ka jejin nan kwaf ɗaya za mu yi masa mu gama da shi. Ta yaya da mu iya yin hakan ba tare da sauran 'yan uwanmu sun gane ba? Kai dai akwai dabarar da na shirya, kai dai kawai ka yi abin da na ce maka kawai. Smur, zan dan zagaya ne dan yi dan wani bawali. Shin me zai hana ni ka zan kare lafiyarka? Kar ka komai zan iya kula da kaina. Zan iya kula da kaina na ce ma haba. Ya muke haka da ku ne shi. Bari zagaya ku.
faruwa ne? Na ji kamar motsi yana faruwa. Kan ki daɗe mun ji motsi ne muka taho. Ni ma motsi na ji shin labai. Ku kwantar da hankalinku. Babu abin da yake faruwa. Mu ci gaba da abin da ya kawo mu. Kai mu je. Gyara ka maka lafiya. Gyara ki da kyau. Gyara ki da daidai dan bawan. Lafiyar ka da mata hannu mai da sa. Gyara ki ka maka lafiya. Sama lafiya, sama lafiya. Ka maka lafiya Allah. Gyara ki. Gyara ki da kyau. Da maka lafiya gyara kyautar adalin gyara gyara da amanin gyara yakin sarkin musulmi gyara gaishe ka sha mai gaishe ka sha Yara ki da kyau. Lafiyar ka lafiya mai horo. Lafiyar ka dama da hauna lafiya ma shasha. Gaishe ka wambai. Gaishe ka wambai. Yara ki da kyau. Yara ki da kyau. Gaishe ka wambai. Yara ki da kyau sarki ya sarki. Yara ki da kyau adalin sarki. Zauna daidai Allah ya taimake ka. Ran sarki ya daɗe. Mun gamu da bala'i a daji. Wata ƙatuwar dabba ta afko mana ta kashe Dauda ta ko cinye gimbiya ni ma da ƙyan na samu na sha. Hattara ɗan samari. Ku gyara fulun ku gyara. Ana huce ransa. Hattara ne. Hattara ɗan samari. An kai rai. Ya maka lafiya. Lafiyar ka dama da wani mai nasara. Lafiya da shi ma ya Na yi jiran nama, ƙatotan nama, dama nan kwanan bi ban ci nama ba. Kina motsawa zan sare ki. Yara ki kyau. Yara ki kyau. Babana, ina roƙonka alfarma, gaban mun gimbiya ya zila na aure ta. Dan ita kaɗai ce irina. Wai kai ma hukuncin ina ne da za ka je ka aure wacce ba cikin jinsin mu ba. Wanda mutanen da ba sa san ka. Ba dan ni ma na ina tunanin da kai jini na bane. Dan da in sun kashe ka. Za ka je ka ci daga aure wacce ba yan jinsin ba. Idan har ka yi imani cewa ne jininka ne, ya zama wajibi ka faranta rayuwata. Ba babban farin ciki na ka banna na auri gimbiya ya zila yar gidan sarkin zamar gadam. Albashirinku masu bibiyar mu a cikin YouTube channel ɗinmu muna godiya ta musamman hakan ce ta bamu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna bayan fuska.
idan kai zaka iya hakura to ni ba zan iya hakura ba. Dama na san haka za ta faru. Ko mu tankada shi lahira kawai. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi. Tun da na ga lawan yaki goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq na san cewa ba kauna ta yake ba. Zargi na wannan yaron yake yi fa. Ni ma zargin ka nake. Bayan fuska. Zan baki 250. Yayi kaɗan. Zan baki 300. 500 za ka biya ni. Wallahi na ɗauka wasu makudan kuɗi ne. Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me. Wannan tunanin naka ba shi da kyau. Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko? To me muke da shi? Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne. Ai kaga matsalar ka kenan. Bayan fuska su uku ne, abokai ne, maza ne, 'yan kasuwa ne. Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi bata mare akan wannan daurin da kuka yi min. Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabar da tunaninsa saboda gaskiyarsa. Wai me yasa kake raina aikin mu ne? Akan me yasa zan raina aikin ku? Kai baka iya kisa ba ne. Mugu shi ya san makwantar mugu. Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne. Ba zai yi in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba. Bayan fuska. Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba. Wannan ba hujja bace. Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku domin shine fansar abin da kuka aikata. Allah saurara. Kai dama batuli ne. Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki? Zan fada cikin matsala. Ina da hujja. Na shiga uku. Ke ma bacci bai kama ki ba. Garin kaka hakan ta faru. Ban gane ba. Haka ne amsar. Wallahi ba haka bane. Daga ta bakar munafuka. Yarinya ce. Ba ita bace. Ina liket din ya fita. Bayan fuska. Producer Rabiu Zaki. Director Nura Mustapha Wayi. Ka tsaya iya matsayinka. Su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba. Bayan fuska. Wannan shiri zai rika zo muku a tagwayen tashoshin mu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Wayi Hausa TV, kuma zai rika zo muku duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararawa. Bayan fuska. Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata? Lokacin yake zama ustaz. Abin nan fa na rana ɗaya ne. Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka. Yanzu ina za mu je? Jamila Makira. Baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki idan na ga uwa kin daɗe a rana. Ka san ko ni matan aure ce? Na haɗu da kamilalliyar mace. Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya? Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki. To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki. To me sai ka wani rantsewa? Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabanka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira. Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka. Tunda ka rantsi ka je. Bayar Allah baki ga mana sunan naki ba. Ni sunana Jamila Makira. Kai nauyi da yawa. Amma ni ban ga aibun hakan ba. Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata. Haka kuke gani. Tunda muka dauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna go? Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mu magana. Sanda ka dauki alƙawari bayan. Sun haɗu da kaddararsu. Sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu. Duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira. Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i. Ai bai kamata ka gaji ba. Kakata ta rasu. Ai sauki ya samu. Ya fi na je jana'izar kakata? Sai ka gama da uzuri na sannan ka ce naka. Biki na fi saura sai tina. Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira. Ba kya gani na da shigar kamala? Sha shisha. Ina da wani babban uzuri ba a gabana. Ban gane kana da uzuri ba. Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba shi yasa. Kana da babban uzuri amma ka dauko ni daga inda nake tsaye. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibe, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari. Malam ɗan ga mun kafa ni ban zo da ATM. Wannan kuma da na ciro a motar ta SPN. Labari tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asara. Ai duk wanda zai ci abinci da shedan dogon cokali yake samu. Malam ban gane ba fa naga kana ta hada rai ne. Jamila Makira.